Ni za a watsa ruwa? Ni za ki watsa ruwa ba kya gani? Ya haƙuri. Haba malama, ya za a yi ki watsa mu ruwa ba kya gani ne? Ko zaman gida ya hauka ne? To kamar yana haƙuri, ya yi ke so na miki. Ya me kake ji ne wai? Kai muharramin ta ne kake matsawa kusa da ita? Ta zo ta zuba mu ruwa ba zan magana ba kenan ko ni ban da yanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana ne ni? Kayo kan matata kana zandiki. Ina ruwa na da ita. Ina ruwa ka da ita? A matsayin ka na zandiki mahaukaci. Kayo kan matata. Mahaukaci shi mahaukaci bai da yancin da zai a watsa mai ruwa ya magana kenan? Ko zaman gidan haya hauka ne? Haukan ta ya kamata magana ta fi ganewa. Oke to shi kenan haka ce? To ni wallahi sai rufe ta da duka na rufe ka da duka ga abin da zai faru. Idan kai mahaukaci ne, ni kukan buluku yake. Billahi lalli, la ilaha illa huwa. Ba na bacci. A makabarta, nan da ke bacci. Gaya mun hauka baby, billahi lalli na kai. In ban kai ba Allah ya tsine mun albarka. Mahaukacin banza mahaukacin gobe.